zan ba ku dukkan bayani kan dai malam. Ga gwani na malami kwamanda malam. Malam ba ai kamar ya shi ba malam, domin yana da jajircewa malam, domin ya bi ai mahaifa malam, ya bi iyayensa ba da wasa ba malam, gwarzo na yi da ban shaura malam, dole su barka na ce gwani na malam, cikin ƙungiyar mu ma da shi ma malam, a fannin tsaro ya zo gwani na malam. Ga gwani na malami kwamanda malam. Tafiyar ƙasa sai dai mota, zan gaida masoyan malam, tafiyar nan wane yaro, in za ka iya zo harka, tambari na yau na doka, a gare su nake yin wake, in tambari na yau zan doka, na zo da salon wake na, in kadi uku ba don gaba, ka iya na yau ma, wannan tafiyar ce dango, baitin na doka.